ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen masu ƙayatarwa. Kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku ingantattun shirye-shiryen mu kai tsaye. Mun gode. Sauti daga muryar Hausa 24.com.ng. Ba babanka bane, abba ba babanka bane ganduje. Ba babanka bane, abba ba babanka bane ganduje. Ba babanka bane ba, abba ba babanka bane ganduje. Ba babanka bane, abba ba babanka bane ganduje. Ba dangin iya babu na baba suna kalan dangi ganduje. Ba babanka bane, abba ba babanka bane ganduje. Mai farin jini daga Allah abba kabir kai ne dodon ganduje. Ba babanka bane, abba ba babanka bane ganduje. Na ga matasa bunka suke yi, 'yan mata ma sun ce sai su ruwaje. Ba babanka bane, abba ba babanka bane ganduje. Aka ce musu ga tsoho 'yan mata sun ce sam-sam sai su ruwaje. Ba babanka bane, abba ba babanka bane ganduje. Kai ana hege a Kano tsoho ya runguma tsoho gagara ruje. Ba babanka bane, abba ba babanka bane ganduje. Ga Yusuf Bello kuce dan batta dukan wani wawanci ya tuje. Ba babanka bane, abba ba babanka bane ganduje. Jakada ne na zaman lafiya ina gaishe ka na arjan goje. Ba babanka bane, abba ba babanka bane ganduje. Na ce masa na zaro waka ya ce mun je doko na yarje. Ba babanka bane, abba ba babanka bane ganduje. Tijanin na gandu ne na Kanawa in kaso ce ne mun tiji. Ba babanka bane, abba ba babanka bane ganduje. Kai idan mafaɗin magana wawa ne to baji na ta ayya turje. Ba babanka bane, abba ba babanka bane ganduje. Bambadanci wasu suke yin shashancin magana da halin jemage. Ba babanka bane, abba ba babanka bane ganduje. Kai ba babanka bane ba, abba ba babanka bane ganduje. Ba babanka bane, abba ba babanka bane ganduje. Mun san asali mun san dangi mun san wane ne kai. Ba babanka bane, abba ba babanka bane ganduje. Motsa da lafiya abba kabir kara zana yan ganduje. Ba babanka bane, abba ba babanka bane ganduje. Maza kara shiri kewaye kai muka zaba dan a Kano mun darje. Ba babanka bane, abba ba babanka bane ganduje. Bara ku jiyo na sabagun abba in kun ji ku mun shaida na yarje. Ba babanka bane, abba ba babanka bane ganduje. To ga na sabagun abba kabir ta wajen mahaifi sai na barje. Ba babanka bane, abba ba babanka bane ganduje. Daga Muhammadu Kabiru dan makwayan Kano Yusuf ku biyo je. Ba babanka bane, abba ba babanka bane ganduje. Daga Muhammad Bashir dan Galadiman Kano Yusuf Majagarko. Ba babanka bane, abba ba babanka bane ganduje. Dan sarkin Kano Abdullahi waje karofin ina ga haɗi ganduje. Ba babanka bane, abba ba babanka bane ganduje. Dan sarkin Kano Ibrahim Dabo tunan Dabo a cire ganduje. Ba babanka bane, abba ba babanka bane ganduje. Shi dan Malam Muhammad ne duk zuri'a ta sana san ba ganduje. Ba babanka bane, abba ba babanka bane ganduje. Dan Shak Abdul Malik hafizin Qur'an hadda da kwami saukaje. Ba babanka bane, abba ba babanka bane ganduje. Yanzu ga nasaba ta gurin mahaifiyar Abba Kabir zan yi jeroje. Ba babanka bane, abba ba babanka bane ganduje. Shi daga Khadijatu ne, Khadijatul Najatu mai daraja ce. Ba babanka bane, abba ba babanka bane ganduje. Yar malam Abubakar ce na wali girma kuma albarka ce. Ba babanka bane, abba ba babanka bane ganduje. Yar malam Aminu ce, yar walin Zazzau Shak Umar Luwali. Ba babanka bane, abba ba babanka bane ganduje. Yar Galadi man Zazzau Ahmadu mai girman daraja doka ce. Ba babanka bane, abba ba babanka bane ganduje. Yar alkali malam Abubakar Kadi ɗiyan manya girma ce. Ba babanka bane, abba ba babanka bane ganduje. Yar Shak Muhammadu Fatihu Balarabe ne gashi Sharif Alhaji. Ba babanka bane, abba ba babanka bane ganduje. Shin mai ya haɗa ka da Abba Kabir bayan zuri'a ta su ba ganduje. Ba babanka bane, abba ba babanka bane ganduje. Ba babanka bane ba, Abba ba babanka bane ganduje. Ba babanka
bane abba ba baban ka bane ganduje ga dan Musa mai Allah nan ga kwankwasa motsa ƙasa ba baban ka bane abba ba baban ka bane ganduje ka take wuyan magiya na ka kwankwasa taron dangi sai da ka ruje ba baban ka bane abba ba baban ka bane ganduje mutum ne mai magana ɗaya kwankwasa ya cika jagora na gode ba baban ka bane abba ba baban ka bane ganduje gaisuwa za da yi wa gwani na Yusuf Bello tsayayye goga maje ba baban ka bane abba ba baban ka bane ganduje sannan in gaida gwani na Ali gwani mahadaki ga magana je ba baban ka bane abba ba baban ka bane ganduje Nura Hussein na yi gaisuwa a gare ka cikin waka je ba baban ka bane abba ba baban ka bane ganduje gatan munin su falle kai to president sun ce sun gode ba baban ka bane abba ba baban ka bane ganduje zauna da lafiya ina Ahmad garban muci gidaje ba baban ka bane abba ba baban ka bane ganduje sannan da ta dan buran mai gidana ne na munin su falle gode ba baban ka bane abba ba baban ka bane ganduje Kwamar da Aminu Abdul Salamu da gaisuwa na taho gorzoje ba baban ka bane abba ba baban ka bane ganduje Jibuti gwamnan mu na abba ga kwamar din kwankwasa dan gorzoje ba baban ka bane abba ba baban ka bane ganduje tsohon gumu tsoho ku yi gaba tsohon gumu tsoho ka yi gaba tsohon gumu tsoho ku yi gaba tsohon gumu tsoho ku yi gaba a Kano ba a yau adalci ba zaben da aka yi ba a duba natija ba an zubar da jini ba a kare haƙi ba an zubar da mutunci duk ba a duba ba an zaɓo cancanta ba a bada ba don haka tsoho rungumu tsoho ku yi gaba na ce tsoho rungumu tsoho ka yi gaba kai an da kyama a ce kuka ba zami ba kai waje kolin sara suka duk duba malan lalacewar ban san ta kai haka ba demokaradiyyar nan in ba a gyara ba ba Kano ba a duka ƙasa ba a dace ba to ba za a ga daidai wannan harkar ba kai yan jaridu tabbas su ma shaida ne duniya ta ce wannan zalunci ne maganar na kota ayo adalci ne karfin alƙalai ya fi ka kanka ne muna musu shaida yan alkhairi ne ba za a siye su da harkar naira ba ga tsoron gumu tsoho ka yi gaba tsoron gumu tsoho ku yi gaba duk girman tsoho in bai gyara ba waka zan mai ba zan masa zagi ba domin zagi bai zan tarbiya ba Tijjani na gandu ban rasa wannan ba makarana za na kira ban ware ba ga rabi ma rana Kano duba kun san makaɗi ne ba kwarai na ba sannan Umar yan lawan yana a gaba ɗan zamani baka kasa ka doka ba aliji kai ma zan sabon kyale ba kai ma makaɗi ne ba ma raina ba ku yi gaba tsoho rungumu tsoho ayi gaba Sauti daga muryar Hausa babahot.com.ng. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen masu ƙayatarwa. Kada ku manta, ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku ingantattun shirye-shiryenmu kai tsaye. Mun gode.